barkanmu da warhaka sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka. A yau insha Allahu na zo mana da wata hanya wadda za mu samu wani coins wanda darajarsa ta kai aƙalla dala 6, wanda wannan coins ɗin kana yin rajista za a baka shi kyauta ba tare da ka yi wani verifying ɗin account ba. Domin ganin wannan hanya sai ku biyo mu. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyin mu idan mun ɗora. Sannan ka danna mana liking kuma ka yi share domin wasu masu amfana. Domin fara aikin ku biyo mu. So barkanmu da dawowa. Yanzu abu na farko da zamu fara yi domin mallakar wannan coins shine zamu fara zuwa mu je mu ɗauko wallet ɗin da suke bada wannan coins ɗin idan an yi register. Don haka sai mu je Play Store, ka nemo Play Store ɗinka ka shiga kamar haka. Idan ya buɗe sai ka taɓa gurin searching sai ka rubuta Hola Coins. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya fito. Ka rubuta Hola Coins Wallet. Gashi nan Hola Coins Wallet. Kamar yadda kuke gani gashi anan. Gashi nan. So sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi gashi nan ya buɗe. Wannan ita ce wallet ɗin da za mu ɗauko. Ita ce wallet ɗin da za mu yi amfani da ita. Sai kai clicking a kanta. In kai clicking a kanta sai kai download. Ni kasancewar na yi download ɗinta gashi nan ta nuna mun buɗewa kawai zan yi. So idan kai download ɗinta sai ka je ka yi open. Ni yanzu zan je in buɗe wannan application kamar yadda kuke gani ga wannan application ɗin nan. Wannan shine application ɗina sai in buɗe shi. Idan ka buɗe shi zai ɗan yi satin kamar haka sannan zai buɗe ma fuska wadda za ka yi login ko kuma kai sign up. So gashi nan ya buɗe sai ka taɓa wannan guri gashi nan inda aka sa sign up. In ka taɓa shi kamar haka gashi nan ya yi ma selecting ɗin language English sannan sai kai selecting ɗin country da kuma currency iya USD yake amfani da shi. Sai ka selecting country kamar ni yanzu zan je in nemo Nigeria. Kamar yadda kuke gani gashi nan na yi selection ɗin Nigeria. In Nigeria ita ce ƙasar ka sai kai selection ɗinta. In wata ce daban sai ka nemo ta. Sai ka taɓa next. Idan ka taɓa next anan za ka cike suna, email ID da kuma phone number, password ka karasa password sai kai sign up. Misali kamar haka. So kamar yadda kuke gani gashi nan na cike komai da komai. Na sa suna, na sa email, na sa phone number, password da kuma password. So daga nan sai mu taɓa signing up. Idan ka taɓa zai rolling kamar haka. Zai kama inda za ka saka referral code. Dole sai ka sa referral code kafin ka wuce. Kafin ka wannan register dole sai ka sa referral code. Don haka akwai referral code ɗina gashi nan a gefe sannan zan aje shi a link in description, zan aje shi a comment na farko. Kamar ni yanzu na riga na kwafo referral code sai kai paste ɗin saka sai ka taɓa next. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya wuce successfully ya buɗe. Sai ka taɓa nan gurin registration complete kamar yadda kuka gani ya rubuta. Gashi nan sai ka taɓa nan inda aka sa start earning. So masha Allah yanzu account ɗinmu ya yi ready. Sai mu taɓa wannan an za mu iya verifying email yanzu. Za mu sa enable two step nan. Za mu ƙara tsaro a wallet ɗinmu sai mu taɓa. So daga nan kuma sai mu zo idan mun yi wancan verification sai mu zo mu completing komai da komai sai kuma mu ga abin da suka bamu. Idan kuma ba za mu yanzu ba ga guri nan I will do this later sai mu taɓa shi. Kamar yadda kuke gani masha Allah gashi nan mun yi receiving one Hola coin ɗinmu shine hack coin. Gashi nan guda ɗaya ga kuɗin sa nan dala 6 har da cent 80 kusan dala 7 kenan. Don haka sai mu ƙoƙarta mu samu namu kafin su rufe wannan badawa. Don haka mu ƙoƙarta mu samu namu kafin su daina bayarwa. Wannan coins ɗin yana da daraja ya kamata a ce mun mallake shi. Wannan ita ce wannan hanya da nake sanar da ku. Don haka in wannan shine farkon zuwan ka wannan channel tamu, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyin idan mun ɗora. Sannan kai mana liking a wannan bidiyo in ya burge ka kuma ka yi share domin wasu masu amfana. Mun gode.